Wato bewar Allah kada ki ga ina zarga-zarga a nan gunki zarge ni. Gwanda na fito miki a mutum. Ko za a yi tijarar tunzura ta zurin zaburutun mazararin mazarutun nazarin tarihin tahin turaren tubarki mu tattauna. Dan zama dan barkan hanya. Zo daga nan. Kar ki ga ina miki tsawa. Ba wai na dan naki bane. Tsabar tsananin tsantsar tsamiyar tsibirin tsagwaran tsawa ga tsananin kaunar ki ne. Saboda haka ki saki jikinki mu fahimci juna. Wallahi kawai na je ina son ki. Ya ki ya hinkil hin higa karkashin hingen hirgin hikimar hikayar. Himmatar hirin hin faɗa hinkafar hiftin cikin history ɗin zuciyarki. Zan yi rayuwa ba in babu ke. Kina mutuwa ni ma mutuwa zan yi. To malam ka san waye babana? A'a, waye babanki a Northern Nigeria? To ni 'yar gidan Bello Turji ce.